Ina mazan da suke so wanda suke so ƙara yin jima'i bayan sun sadu da matarsa daga farko, to irin za a koma kamar an yi first round, za a dawo second round. To yana da kyau mai gida idan ya buƙaci ya ƙara saduwa da iyalinsa, idan ka yi first round bai kamata idan za ka koma second round ka koma mata ba tare da ka yi tsarki ba. Yana da kyau idan za ka koma ƙaruwa da saduwa da iyalinka fiye da sau ɗaya a cikin dare guda gabannin ka yi wanka wato wankan janaba ko ka yi alwala kafin ya sake yin jima'i da matarsa. Amma daga cikin likitoci akwai waɗanda suka ƙyamaci mutum ya ƙara komawa yin jima'i kafin ya yi wanka ko kafin ya yi wanka. Yana da kyau kafin ka yi wanka, kafin ka koma second round ga uwargida, yana da kyau ka yi alwala, ka yi tsarki ko kuma ka yi wanka. Saboda likitoci sun ce ana iya samun matsala dukkan wanda baya wanke azzakarinsa da ruwa lokacin da zai ƙara saduwa da matarsa a karo na biyu wato second round, to idan ya kamu zai iya kamuwa da ciwon azzakari. Kada ya zargi kowa, ya zargi kanshi, saboda bai kamata a ce muddin za ka sadu da matarka sau ɗaya za ka koma na biyu, yana da kyau a ce ka yi gaggawan ka je ka wanke azzakarinka ko da ba za ka yi wanka ba. Yana da kyau ka yi gaggawa ka je ka yi tsarki saboda gudun kar azzakarinka ya kamu da cuta, saboda likitoci sun ce akan iya samun cuta a yayin da ka yi first round da matarka, za ka koma second round sai ba ka yi wanke azzakarinka ba ka koma. Wannan kam ma ƙarin lafiya ne. Duk sanda ka yi sadu da matarka saduwan farkon nan, yana da kyau a ce kafin ka koma na biyu ka wanke azzakarinka, za ka ma fi jin daɗi. Bacin daɗin da za ka ji, za ka ga a lokacin ma bayan ka wanke shi za ka ji wallahi kamar ba ka yi aikin komi da shi ba. Za ka ji ya sake miƙewa ne ma zai yi aikin da daga farko ma bai yi shi ba. To ina mai jan hankalin maza akan a daina saduwa biyu ba tare da an wanke azzakari ba. A daina komawa second round ba tare da ka wanke azzakarinka ba, saboda gudun kar ka samu matsala ga al'aurarka. Idan har baka da lafiyar al'aura, to wallahi baka da lafiya ga baki ɗaya rayuwarka. Ko a addinance ma Allah ya ce ka wanke kafin ka koma na biyu. Amma abin da yake damun mutane, wani sai su ce ganda sai shi zai hana su akan su koma su je su wanke azzakarinsu. Shi yasa malamai suka ce idan ya wanke azzakarin hakan ya fi amfani a jiki. Idan kuma ya bar shi ana fatan ba zai cutar da shi ba. To yana da kyau dai ka wanke al'auranka, ko ma yaya ne dai ka je ka wanke ta da ɗan ruwan zafi haka, ba wai ruwa mai zafin da zai gasa shi ba.